Shakti. Me? Ubangiji ne sarki ba ja. Salman Khan shine jarumin fim din ba shakka, kuma Shaktiman shine ke tsaye gaban ka. Kai sha. To me matsalarka? Matsaltsalu suna nan da yawa. Kasar da kogin Gange suke gudana babu ruwa. Gidan kallon da za a nuna fim ba tikitai. Kuma ko da an samu tikitan a bakar kasuwa, babu kuɗi na sayan su. Sannan kuma idan an kukuta an samu kuɗin an siya, sai kuma a zo ana gwabzawa da 'yan jagaliya tantirai hamagawa watsa su irin ka. Saboda haka domin ceto adalci daga akasin shi, Ubangiji mai girma ya zaɓi wani mutumi. Wato ainihin ni kenan. Kuma a tafa mun. Kai, kutsmele su burgewa. Ka jo ne yake kamce. Mun gode da kallon tashar Saskit TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.